Kamar yadda kuka sani, sunana Sadiya Haruna, yes, the only naughty girl on IG. So yan matan lesbian, ni babu ruwana, ni ba malama ba balantana in ce zan baku shawara. Mutum idan yana yin abu mai kyau ya sani, idan yana yin mara kyau ya sani. Amma this is the last warning I'm giving to you guys. Stop coming to my DM, okay? So yan mata ina kuke masu son nonuwansu su yi manya-manya, ya tsaya, mijinsu ya taba, ya ji daɗi. Mata ba abin da fa za ku yi wanzu ku burge mazajen ku bancin gyaran jiki da gyaran kasa da sama. Shi kenan abin da suke so kenan. Idan kina so nonon ki manya-manya yayi kyau, ko ku nonon dama manya-manya ne amma sun zube, ki garzaya ki bi mami Hajiya. Ko ku idan nonon ƙanana ne ga shi dai ga kaman shi, most especially mu wanda muka haihu nan sai a hankali, sai da gyaran nono. So ku garzaya ku